hare-haren Amurka a cikin ƙasar Najeriya. Farfesa MT Ladan, fitacce kuma ƙwararren masanin shari'a, ya yi nazari kan hare-haren sama da sojojin Amurka suka kai a Sokoto ranar 25 kenan ga watan Disambar 2025. A ƙarƙashin dokar ƙasa da ƙasa, duk wani aikin soja da wata ƙasa za ta yi a cikin ƙasar wata dole ne ya samu sahihiyar yarda daga gwamnatin ƙasar, ko kuma ya kasance a ƙarƙashin tanadin kare kai kamar yadda yarjejeniyar Majalisar Ɗinkin Duniya ta tanada. In ba haka ba kuma aikin zai zama keta ikon ƙasar. Gwamnatocin Najeriya da Amurka sun bayyana hare-haren a matsayin haɗin gwiwar yaƙi da ta'addanci, wanda ake buƙatar bisa yardar gwamnatin Najeriya da amincewar shugaba Bola Ahmed Tinubu. Duk da haka, muhawara ta taso kan ko kuma yardar shugaban ƙasa kaɗai ya wadatar, ko kuma dole ne a samu sahalewar majalisar tarayya kamar yadda kundin tsarin mulkin Najeriya ke bukata. A cewar hukuncin ICJ a shari'ar Nicaragua da Amurka kenan a shekara ta 1986, duk wani harin soja da aka kai ba tare da yardar ƙasar da abin da ya shafa ba keta dokar ƙasa da ƙasa ne. Saboda haka, idan yardar Najeriya ta kasance ingantacciya kuma ta dace da kundin tsarin mulki, to aikin Amurka zai iya zama halastacce matukar an bi dokar jin kai ta yaƙi, wato a ware 'yan ta'adda daga fararen hula tare da rage cutarwa. Sai dai rahotannin faɗowar tarkacen makamai a wasu yankunan fararen hula sun haifar da damuwa kan yiwuwar keta dokar jin kai, duk da cewa sojojin Najeriya da na Amurka sun ce babu rahoton mutuwar fararen hula kuma an kai hari ne kan sansanonin 'yan ta'adda kaɗai. Farfesa Ladan ya jaddada cewa ko da an bayar da yarda, duk wata hujjar halaccin aiki za ta rushe idan aka tabbatar da cutar fararen hula. A irin wannan yanayi, ana iya ɗaukar matakan bincike, neman afuwa, biyan diyya, da sake duba tsare-tsaren leƙen asiri da kai hari. A ƙarshe, nazarin ya nuna cewa sahihancin yardar gwamnatin Najeriya da bin dokar jin kai ta yaƙi su ne ke tantance ko hare-haren Amurka sun kasance bisa doka ko kuma sun karya dokar ƙasa da ƙasa. Duk wata lissafin alhaki kan Amurka kuwa za ta bi hanyoyin diflomasiya da yarjejeniyoyin ƙasashen biyu, ba kai tsaye ta gaban ICJ ba.